Duniya da daɗi take. Ya aka yi ne kanwa me ya faru? Zan je Borno State. Zan tafi Borno State ne. Ya ake ciki me? Na ka tawo ka banna a cikin tita. Muna taunani da kai muna fila. To shi zan tafi Borno State ne. Kin gane ai? Yawwa, zan tafi Maiduguri. Kin san shi? Maiduguri ko Borno? A'a, Maiduguri a can a Maiduguri a nan gwamna yake, gwamna Zulum kenan. Amma ni Borno kuma shine sunan state din. Amma ni yanzu zan tafi biyu ne. Kin gane? Zan je wajen overall. Ko oga kwata kenan. Kin gane ai? Zan tafi wajen overall. Ke ba kya jin labarin overall da Bundi arfi? Tuwaye wa'annan. Kai ai wannan su ne masu biyi gaba daya, masu girma kenan, masu daraja. La ilaha illallah. Ai su wannan in kina jin giwaye kenan, in kina jin giwaye da zakuna, wannan su kenan, ai karshe kenan wannan. Kana zuwa wajen su wannan an tashi. Mutanen kirki ne, mutanen arziki ne, mutanen kai wayannan mutanen ni tsakanina da su, tsakanin mutanen biyu da su sai dai mu ce Allah ubangiji ya saka masa da gidan aljanna. Amin ubangiji Allah ya mutu alfalma. Amin sun ba mun kanwa, saboda haka in naje biyu kin san su ma suna noman doya. Zan kawo miki shinkafa da doya. Za ka ji wa mun tinkafa. A kai ki kwantar da hankalinki, me ne ni zan gangara kan gida mu. Yaya. Me akai kuma? Idan ta ce kullum fulti amfi, ce tiya mun ga wuta. Karki da mu buhu ɗaya ma zan kawo miki. Buhu. Muktari sannu Betara Aliyu, me biyu shani kwayan hare da bayo, giwa